Gaskiya kina burge ni saboda yanda kike kulawa da ni sosai. To idan ban kula da kai ba Habibi na zan kula. Duk macen da na kalla sai in dinga ganin hoton fuskarki a fuskarta. Ba wani nan dai. Baba, wani ne na tsaya makaranta. Muhammad, kai kawo na daya. Ina son mi kidnapping din yaron Alhaji Bashir Muhammad. Kidnapping? Alhaji ban ga Muhammad ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba, ka zo ka ɗauke ni. Na ji labarin wai Muhammad ya bace ni. Wallahi Allah aka samu matsala in ba sai na kashe yaron nan ba Allah ya ƙona ni. Ba na son komai ya samu Muhammad Alhaji. Yanzu miliyan 5 suke nema a hannun mu. Alhaji ka kai masu mana. I go fire your son. I'm telling you. Na Muhammad. Maryam ba su bani Muhammad ba. To sai yaushe Muhammad zai dawo. Allah ka fito Allah. Ya kamata ka mai uzuri. Ni ban iya uzuri ba ka gana lissafin? To wallahi sai na ci amanan gayan nan. Me yasa ba za mu sanar wa 'yan sanda ba? Kawo mota ka zo Kano na baka awa 3. A kasafta kuɗi kowa ba shi nashi. Kina magana kina wani zazzara ido kin san da wa kike magana kuwa? Ba da kai zan yi ba ogan ka ne sa'a na kana ji na ko. To ba za ka yi aka ka bari wannan abin ya fita. Babu bindiga na ce ka suna ce ka kowane jaran na ya kira sunana. Bala da hankali. Da lissafi ya canja. Jaran nan mushe. Kashe yaran nan zami. Kisa? Inna lillahi wa inna ilaihi. Wata rayuwar kenan. Zan iya faskar ka nan gurin yanzu nan. Na rantse da Allah aka samu ma'ala asiri na toro. Duk duniya ba wa da san sirri na fiye da ke in ba sai na kashe babanki ba Allah ya kona ni. Wallahi sai na kashe shi. Muhammad sun kashe Muhammad. Wannan shine wata rayuwa. Maimakon ka goya ma ƴan uwanka musulmai ba wai amma ka zo kana kushe su? Saboda ma'aikatan mu filan GTF din nan. Na rantse da Allah na wani ya tona mana asiri in ba sai na kai shi ba zan ba Allah ya kona ni. Yanzu ba ku bana mana yadda kuka yaran mutum. Ai sai da muka da ku 20% 80%. Akwai hanyoyin da muke bi ba sai mun dake mutum ba. Ina magana kana magana muna ganin yadda kasar nan ta lalace. Muna zuwa neman aiki ba a samu ga rashin wuta ga yunwa. Wuta ne ta dauke kwana nawa babu. Shugabannin mu sun riga sun cinye kudin wutar mu. Yau kuke so mu yi da